Ina wanda ya yarda da Allah? Ai nan din mun yarda da Allah. Kun yarda? Kwarai kuwa. Waye imani? Wallahi da mun. Magani gare ni ko na wata iriyan cuta. Ko wace iriyar matsala? Ko wace iriya. Kai fa kaji. Ko wace iriya. To da Allah malam kana sai da maganin mata? Shi yasa na zo Zaria. Na san dole ne. Kai shi yasa yau gurin mu. Na ina san na zo Zaria. Magana ta kare. Me yarinyar take maka? Ina bala'in santa. Yarinyar nan zan kaɗa biya. Ina son ta sama da raina amma kullum in ta ganni sai ta ɓata rai. Magana ta kare. Yawwa. Magana ta kare. Na'am. Shiru da bakinka. Na'am. Ka warware. To. Sai kai shahada. Kaga wannan? Eh. Daga murhun matan sarkin aljanu aka dauko shi. Na'am. Kawai za ka yi shi. Kawai Kuna isa haɗuwa. ba. Eh. Kakka sake ka fara mata magana sai ka kyafta mata ido. Na'am. Kaga haka? Eh. Kai ta mata Kana mata haka kai ta haka. Eh. Sai dai ka ji ta ce mu je kawai. Godiya shi murna, godiya shi Na gode ba, na gode ba. Eh da na gode ba. Na gode ba. To na gode ba. Mutumin ka shigo da ba matsala kamar Za a nawa. samu dan wani abu shi. In rabona ne duk abin da ke ciki kawai ka bani. Kawai ka bani. Kaga dai kudin nan shatima ya yi. Ko warware ko agun yan sanda ne. Ba wani abu. Yawwa. Ni ba wani kuskure ya Sai yi. Allah ya kara hada mu. To na gode ba. Yawwa. Na gode. A gwada a jaraba abin ma. Kaga da 3,000 na da 500 ina bukata za ta biya. Kana so shi kenan kai ka abin nan. Ni gidan ma zan Muna maka murna. sai an jima. Sai an jima. Da Allah ku yi kokarin gaya ma ƴan uwa abokan arziki za a sa rana. Wallahi shi kenan. Ai yau da na ganta magana ya kare. Allah ya kawo ta lafiya. Ai alƙur'an kwanan nan zan gwace. Billahi allazi ai ga ni can ma na hango ni. Ai dole in barbada maganin shafa da ya ce ya ido. Daga na shafa shi kenan. Allah zarki. Alƙur'an na aure ta zan shana. Sai zan shana. Allah wallahi ba wanda zai nuna min mata a duniya. Ba matsala wallahi inda ya kanta ne wallahi ai na san daurin da Allah ya ce gashi na angwance za a ga ango alquran na mu wallahi ba garin muriya ba kwanan nan baka tana ba Malam lafiya kake kyafta mai ido ka zo ka tare da yanzu. Kallon me kake min kake kyafta ido? Ka yi min magana mana kake tufa min kyafta min ido. Lafiya.